za a yi wa mutum asirin da ya ci ko ya sha ko ya sa a jika, da za a zo ana karanta mishi alkur'ani asirin zai iya zuwa yana karyewa, kana ganin abubuwa na fita ta hanyar amai ko ta hanyar gudawa ko ta hanyar zufa ba tare da kai mai maganin ka bashi komai ya ci ba. Ƙarfin karatun fatihar ne da ƙarfin alkur'ani ya lalata wannan abin da ke ciki yake ainihin zubar da shi. Allah ya ji kan Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa. Bayan wancan lokaci jama'a, yana da wani aboki wanda ke ƙasar Katsina, ya yi fama da asiri mai ƙarfi. A wannan lokaci har ya kai dukiyoyin shi da waɗanda suka yi mai asirin suka rike har sun mantar da shi. Kasancewa matsafa suna da irin wannan asirin? Na'am, suna da irin wannan asirin. A ci bashinka sai a je a yi maka asiri sai ka manta. A je a karɓi bashi a banki sai a je a yi asiri sai manajan banki da ma'aikatan sai su manta da wannan da ya ci bashi. Ko ka san haka? In baka sani ba insha Allah ni na san haka kuma na ga haka. Don an kawo wani babban manajan banki wurina fiye da shekara 15 da ta wuce. Irin haka ta faru. Suka ci bashi ya tsaya musu. Lokaci ya kusa ya fara tuntuɓar sai suka yi asiri. Da suka yi asiri sai ya manta. To asiri kuma yana da illa ta side effect. Za a yi maka asiri dan kaza zai iya haifar maka da wani abu. Na haka sai zama gaba ɗayan lakar jikin shi sai ta mutu. Gaba ɗaya sai ya samu paralysis. Ba inda ke motsi a jikin shi sai ido. Hakika lokacin da aka kawo shi gidana da na tausaya wa halin da yake ciki sai na ce su koma da shi. Kashe gari na bi su zuwa Kano. Wallahi al'azimi jama'a za ku yi mamaki, an ɗauko shi ne rangaranga aka mai da shi haka rangaranga. Da na je na fara mishi karatun alkur'ani ko ruwan wanka ban hada mishi ba, karatun alkur'ani zalla na fara mishi kafin la'asar ya watsake. A lokacin ne ya fara faɗin wasu abubuwa. To haka wancan abokin Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa ya faru. Bayan da shi ya gaya mana cikakkun bayanan abubuwan da suka faru muka fahimci akwai asiri, na haɗa mishi ruwa na addu'a ya je ya shaye wanka. Ranar da muka so za mu zaman, ba na manta ranar juma'a ce, ya zo daidai ina karantar da mata sahihul bukhari a masallacin muciya, na ce zauna ya jira ni. Zauna na sake haɗa mishi ruwa ya sake wanka. Bayan an yi ainihin wato sallar juma'a, na je na fara mishi karatu da jikin shi ya rikice. To ba mu samu ainihin wato Allah ya lalatar da wannan asiri ba sai kusan karfe 10 na dare. To a daidai lokacin da asirin ya tashi karyewa, sai ya rinka fesar da wasu abubuwa kamar dusa. Yadda ka san injin nika yana feso da dusa, haka ya rinka feso ta da baki. Bayan da ya gama sannan sai ya fara fitar da wani abu yadda kaga ice cream. Shikenan daga wannan lokaci sai Allah madaukakin sarki ya bashi sauki, sai ji jikin shi gau, sai ce ai koran nan a gida zai kwana. Na ce a ba daidai bane ya tuka mota. Sai muka sa ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar mu suka tuka shi. Suna tafiya sun kusa Giwa, sai yake tunowa ya ce akwai gini da ya fara wuri kaza yau shekara 10 sai yanzu ya tuna. Ya ba wa na jali ya buɗe kemis sai yau ya tuna, ya ba wa na kaza, ya ba wa na kaza. Za su taho da daddaren nan sai ya ce a'a sai gari ya waye ya kai su waɗannan wuraren. Suka je sa gari ga gini ya zama kango. Wannan asirin shi ake kira kuciya. Irin waɗannan abubuwan jama'a. To yanzu kaga ka duba wannan menene tasiri ne na alkur'ani. Tasiri ne na alkur'ani kuma ikon Allah tun daga wannan lokacin Allah ya warkar da shi har zuwa bara da muka yi magana a waya ya ce wallahi ko ciwon kai bai sake yi ba tun wannan lokacin. Wannan yana nuna maka tasiri na saƙon da Allah ya turo annabawa da shi.